da ɗan Maryama, dan Mahdi yaushe za ku sauka ku cece mu. Ku zo Allahumma, na kuka ya Sibghatullah al-Mahdi, yawa Allahumma, na kuka ya Kalimatullah sauko. Wafatun Nabi da na Fatima, a ciki da tunan silili. Wafatun Ali da na Alatan, a ciki da tunan silili. Aya al'umma, ku yi nazari ku gano sahihin addini. Wafatun Nabi da na Fatima, A ciki da tunan silili. wafatun Ali da na Al-Hassan, A ciki da tunan silili. aya al'umma, ku yi nazari ku gano sahihin addini. Da sunan makaki malakin muhimtan wajen ne. Ku yi nazari, Salatan salaman alan nabi talamini. ku yi nazari, Muhammadu wa ahli Muhammad ali ummal wasaini. ku yi nazari, Da su ne ma'aiki yayi wasiya talamini. ku yi nazari, Inni tarikun takwalaini iyalin gidansa da Qur'ani. wafatun Nabi da na Fatima, A ciki da tunan silili. wafatun Ali da na Al-Hassan, A ciki da tunan silili. aya al'umma, ku yi nazari ku gano sahihin addini. Imamul Khomeini da jagotu mai kira ɗaya suke. Ku yi nazari, Da Jilani Ahmadu Tijjani kira ɗaya suke. ku yi nazari, Da Inyasi Nasiru Alkabari kira ɗaya suke. ku yi nazari, Imam Zakzaki Sharafuddini bayani yake. ku yi nazari, Akan al'umma ta yi nazari ta gano sahihin addini. wafatun Nabi da na Fatima, A ciki da tunan silili. wafatun Ali da na Al-Hassan, A ciki da tunan silili. aya al'umma, ku yi nazari ku gano sahihin addini. Muhammad Turi Matoyi na bayani yake. Ku yi nazari, Da Alkashinawi bun Yahaya bayani yake. ku yi nazari, Raziyatu yawmul khamis wannan wani me akai. ku yi nazari, Kumi kwanta karda wata tuka ce ba zai yi aye. ku yi nazari, Ce aloma ku yi nazari waye ke kwabawa almadani.